Assalamu alaikum jama'a, wannan shine farkon shigon wannan channel namu mai albarka. Ku danna mana alamar like, ku danna mana subscribe. Sai za mu magana akan wani app ne da in ka cika shi da baka kyautar naira 500. Wannan shine application ne. Gashi na wannan. Sai mu jira shi ya sace ya bude. Gashi ya bude zai nuna maka wannan fiska. Sai ka zaka iya jin shi haka, ko kuma ka danna next, ko kuma ka yi skipping. Sai ka zo ka danna create account. Gashi nan. Sai ka sa phone number ka nan haka. Ni an nuna maka +234 to Nigeria, sai ka yi sanin maka. Da kuma nuna maka sai ka taba kan shi haka. Zai bude sai ka zaɓa country ka, misali Nigeria, sai mu sa NIG. Ƙarshen zai kama Nigeria, sai ka taba haka, sai ka sa number haka, ba zeron farko. Sai ka taba continue. Also something error, unable to process focus. Please check your network connection. Okay, na manta ban bude data ba. To sai mu taba try. Gashi na ya bude, zai nuna maka bank account, your BVN. Sai ka taba nan inda ka sa your BVN nan. Gashi na an ce BVN last name, nan ranuwa, nan wata, ko kuma za ka sa shekara. To sai mu taba nan haka, misali cewa shi ne BVN nawa. 22 51 85. So last name. Sai mu taba continue. Sai mu dan jira shi na sace naka. Gashi ya ce mu something error, sorry we could not retrieve your details from your BVN. Please continue with an account detail or try again. So na mai account details sai mu taba nan, saboda na riga na amfani da BVN na shi yasa ba zai dauka. Sai mu taba nan. Sai mu zaɓi bankin da za mu yi aiki da shi. To ni bari yi amfani da Palmpay mu gani ko suna da shi. Kaga ba sa using da Palmpay. Wema Bank mu gani. Wema Bank, shi suna da Wema Bank. Sai mu sa account number nan. Sai mu zaɓi kwanan wata.
sai mu taɓa continue. ga ce something error na amfani da BVN to already na riga na buɗe account da shi. don haka bari mu gwada wani abu sai mu danna sai mu koma baya mu shiga inda zan nuna muku account number na inda za ku shiga cikin gani. yanzu sai mu zo nan mu taɓa shiga shi na nan sai mu shiga haka sai mu ɗan jira shi buɗe kaɗan. shi ya buɗe ya ce sai mu sa password. mu ɗan jira shi haka. shi ne buɗe ya cikin account na ba kuma da account number na saba setting shi da zan sa referral link shi any 500 per referral any 500 India create an minimum of 250 for no less than 30. kai haka kana gama za su ba kyautar naira 500 amma na zan ajiye muku a domin samun wannan link din sai ku duba description na video za ku samu link din da kuma referral code din duka wajen.